Labarin rayuwar Ramadan mai taken na shiga soyayya kashi na 10. Zainab ce za ta shigo cikin gidan ta yi sallama ta same su kowa zai kama kallonta. Aisha ce za ta zo ta ce Zainab har kin iso? Za ta ce za ta gaishe su ina winin ku gaba ɗayan su za su amsa a tare. Aisha za ta ja Zainab su shiga cikin gida gabaki ɗayan su idon su zai koma kan Zainab har ta ɓace kowa zai kalli kowa a tsakanin su Mansur zai ce ya ko kana ciki ne irin wannan kallo haka? Kabir zai ce haba inda na samu budurwa ina ni ina wata sai dai ko in kai. Mansur zai ce ni da ban jima da dawowa ba ina ma zan ji son wata duk 'yan matan sukul namu ma ba su ishe ni ba. Kabir zai ce Allah ne bai yi ba da ni ma a Ilori zan yi digirin ina. Mansur zai ce kai shiru ne fa gwanda ma da baka je ba. Kabir zai ce ka je ka fa yanzu kake ta yabon 'yan matan sukul naku kana cewa gwanda ma da ban je ba. Mansur zai ce ba inda ya kai mubi mata in dai babes ne kai ma ka san 'yan mata ba su gabana. Kabir zai ce shikenan yanzu ka shirya mu je ka ga sabon shago wanda na buɗe. Mansur zai ce wallahi kuwa tun ɗazu tun da ka zo shine a raina amma na kasa gane me zan ce maka. Na san dai akwai wani abu da a raina da nake son faɗa maka. Kabir zai ce to mu je. Za su fita. Kabir zai manta wayansa. Bayan sun tafi Aisha da Zainab ne a ɗaki. Aisha za ta ce Zainab mun yi magana da anti ɗazu kafin ta fita aiki. Ta haƙura da duk wani abu da ya taɓa shiga tsakaninku. Yanzu za ki iya zuwa nan a kowane lokaci ba sai mun haɗu a gidan su Khadija ba. Zainab za ta ce yauwa ni ma ina son mu je mu duba mom nata ba ta da lafiya jiya da daddare ta faɗa min. Zainab za ta ce to mu je mana. Kabir zai kai mu ai tunda suna falo. Aisha ta ce to fa lallai shekaran jiya kin sha sanyin motan yaya har kina son ki ƙara shiga motar shi? Zainab za ta yi murmushi. Aisha ta ce mu je za su zo falon su samu ba kowa. Zainab za ta ce kin ga wayan su ma sun manta. Aisha za ta ɗauki wayar ta ce mu je mu duba su. Sun fita ne ko suna ɗaki? Za su fita su samu ba su nan. Aisha ta ce to gashi kuma yaya Kabir ya manta wayansa bari mu kira sa. Zainab za ta ce to mu kira Mansur mana. Aisha ta ce kin ga ni ma na manta wayana a ciki sai dai mu kira ta wayanki tunda wayan Kabir akwai passport. Zainab ta ce to ai ban da numban sa. Aisha ta ce haba yayana ne fa na haddace numban sa. Zainab za ta miƙa ma Aisha wayan. Aisha za ta saka numban Mansur a wayan. Aisha za ta ce ma Zainab sim nawa ne? Zainab za ta ce sim 2. Ta danna kiran kenan sai ta miƙa ma Zainab wayan. Mansur zai ɗauka. Zainab za ta ce assalamu alaikum. To fa Kabir da Mansur suna cikin mota gashi kuma Zainab ta kira waya domin sanin ƙuran da zai faru ku tara gobe. Dan tabbas akwai ƙura a cikin wannan labarin. Adamsu Emawa ne marubucin wannan labarin. Ku ci gaba da